ga yanan dai kamar yadda muka yi mutum da shi ga yanan ɗazu na kira shi ma da ana sake taɓo shi ne. Alo Alhaji Idi. A kai ne ta kama kuma. Haba shi ma ya ɓata mu abin ne. Ku tsaida. Gyara wanga. Ya ƙara so ma da shi ko. Assalamu alaikum wa alaikum salam. Alhaji barka ya yau. An wani lafiya. Ya wajen. Wallahi na daɗe can na sai da wani hili. Wallahi Alhaji kana ɓata mu lokaci. Kullum sai mun yi da kai za ka zawa ga lokacin da za ka zawa. Filin na magada na ce bari To da haka da Alhaji sai a diba uzurin mu ga wuri ka zanna Alhaji. ana can mutum shi. Wallahi tun da muke nan muna ta jiran ka Alhaji kai ma. Lafiya da wani ya wajen. Ana lafiya ko? Ya lamura. Ya tsohon. Ya jikin tsohon. Barka da ana lafiya. Ya lamura. An zai ɗan fuku. Ya kai bin da kake kana. Ya ga dan koma can wurin. Muna da wani dan mutum. Kai ma dan gaban nan. To ya ake cikin wajen mutum. Ai magana Muke jira dai mu ji kamar ta yan manya. Kun san dai yadda lamuran su ke tafiya. babu lafi insha Allah yanzu. Alhaji ina za ka kai ma da abin nan. To ai ina ganin kamar yaron ne yana ta dago min hannu. Ai yana dago muka hannu Alhaji ba kai baki ba shi ko dai yaron naka shi kai ke bin shi. Na gida ne ba wannan nesa bane. A to da gaskiya ka ai gaskiya. Kuma mai asiri Yau kana ta fama da abin ga takunkumi Alhaji ku tsohi da ku kuma kuna fama da abin ga. sun kawo min wata cutar da